Ai baba dole ne birthday din nan da budurwa ta gaice ni ka san tana ji da ina zan je mu musu zanku ai ka iya zanku ne ba za mu dan a ta mu dan cicciya za mu je fa dole baba dole ka gane ai dole ne yau in chillin din matan Allah sa dai kai wata ta ce tana so la ilaha illallah yadda ka so din nan fresh guy kai kuda baba kafe mana ne ba kafe kai wannan fa an muka ruga fa baba kar ya ga muna jin tsoron shi ba za mu ruga ba ai duk da wuka a hannun shi za ku da bace wallahi za mu da wallahi da za mu ku ga mu inda za ku wallahi wajen birthday za mu je birthday ne za mu je budurwar shi tana can tana jiran shi mu ma kila a can ko mun samu wadda take son don Allah bai ka taimaka mana wallahi yau ga mu nake nan da za ku wallahi kai mana hakuri don Allah da wala nace mun kire da wani nace mata wallahi birthday kai kire kanka Allah ka taimaka mu kire kanka wallahi baka kire yanka kaza ba ka yanka ni ba cire zan yanka kaza ba ka yanka ni ba cire zan wallahi ki fita ka cire duka ka bani ka cire duka ka bani ka cire duka ka bani wallahi ki fita bace banza shi kenan ko magana ne kuma wando na daya kai zai sha wanka kiranka na yi da kiranka wala yaro ba da teka tare ba da kuma wallahi ku za ku duka da mu taimake mu wallahi dubu mutumin ka haka zaka je ka san wanka ga yadda ya fito fresh boy kawai da Allah mu tafi ba wani abu ga yake da na tsala ne amma lokacin da ya kai dan shegiya wallahi kaga mu mun tsira gashi nan amma duk da haka kawon ku fa ai ni kunya nake ji amma dai ba zan mun kafce ba na san inda zan koma in Allah da inna je wajen da excuse bros mun yi rakiya ne wallahi kin san wanka ne kin san wanka ne Honi? A'a ba wani honi bari in je na canza wanka wallahi na